faɗi me kake so? Nura. Na'am. Nura idan ka buge ni. Nura a haka Nura tsakanina da Allah idan har ka ga bai magana da kai yanda nake so ba. Zan iya rasa rayuwa ta tsakanin na da kiyaye. Ba za ka rasa rayuwa ba. Allah ya kiyaye. a sanadinka a sanadin sonka wallahi hatta sa ina da aure kuma na kashe aure a me zafi me fa don neman in zo in ganka kawai. To kai baka ji Nura yana kullun a rike aure a kula da aure ba. Me zafi? Ni waƙoƙin da yake suna to yanzu ya kake so ne? Faɗi ya kake so ai. Yanzu mu kare samu da gaskiya. Faɗi yanzu me kake so ai kai? Zuciya ba za ta yarda yi maka. Ka zo wani abu. Sarki. Wallahi ka gane. Sarki saurare ne nan dan baka ba da ka gani na ko ba ban da shi. Ban mu yara. To duba Nura saboda Allah na taso daga garin Neja. Saboda Allah me kake so yanzu ai so nake na kawai me kake so ai maka don Allah Nura ni dai ina so in kasance tare da kai don Allah Nura kamar ya don Allah Nura duk inda kake ni ina tare da kai kasa akwai wani Nura don Allah na ce maka ni bani da wani uzuri in ba da ke in ganka tare da ni don Allah kana jina don Allah ya kaji kana jina kai hakuri yanzu ba ka ganshi kun gaisa ba Nura a ka dai ji ma kudirin kuma abin gaskiya bai Nura abin da kake faɗa ba abu ne wanda zai yi ka guje ni tsakanin na Allah zai iya irata rayuwa don girman Allah ka daina faɗar haka ka daina wallahi tsakanin na har da girman Allah wallahi ba musu an kai ba amma dai abin da ka faɗi gaskiya bai yi wallahi ka ga jiya a Kaduna ni kwana tun jiya ni taho a Kaduna ni kwana mu ka hada mana kuma ba wai musu mun kai sai ka buga waya aika muku wannan magana da ka kana jina rayuwa ta wallahi ya zo karfe biyu na dare ya jani ya kai ni wani lungu a Kaduna ya ce man ko in bashi 6,000 ko kuma in rasa rayuwa in da yaudara ce yanzu kana jina amma dai ce mai Kano zani don Allah ya tausaya ma har rusunawa a gaban sa ne ina ta roƙo sa yawa Allah yawa annabi in bashi 4,000 wallahi zaman duniyar nan sai an nutsu an yi tunani don yau hali ma bai bayyanuwa a kamanni takin soyar dari ba ta yi amfani yabo da kulawar mabiya ita ke kwantar da hankali na kowa ne ni tsarin wani bai ruɗa ni maki da masoyi tsani bari soyayya ta fito fili a so fitila ko duhun da take korewa